Chanan, I mean, Kaki, Changona, Ataka Shikoku, Chanan, Mata, si wan kaka shi ke kace din ni ne. A wanda aka saba da Allah za a yi da kai. Na Makka, ba na Yoruba. Har za ka yi dimuwa. In za ka gidan mata kar ta waje. Yawa. Har za ka tuntube da daman naira ka dan ma. Kora wallahi kai. Shi kuma ya dauka ta Allah sai ya ban naira 1000 in ci mai uwa awu dan uban shi. Ni dai ga wannan. Ka ci shi uwarka, wani shan nono. Gaskiya ne wannan. Ina ta uwa ta rawa ina yaro ne kuka ta goya nke ta ga. Musulmi ne? Yawa. Malam da aida kada ka aida kai wala kace so aida ya yi hadarin aida ka hawan arfa oban su ne kai ko ba oban su bane